wata rayuwa cikin duhu ilimi jigon tafiya tsayawa nake ta yi idan na gama tun karkara. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa, ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa, Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa, ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa, Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci, rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa, Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Da abin da ka shuka to wataran shi za ka yi girbewa, alkhairi ko shari ba wanda za a yi canzawa. Tun duniya ka ga sakayya kafin aje wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa, Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Mai kwaɗayi da ka daina, kwaɗayi mabuɗin wahala ne. Daina yin gaugawa domin shi arziki daga Allah ne. To mu kada mutuncin mu kada mu tsunduma a wata rayuwa. Kowa ya ce baki abinci ne. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Umari, ka baki abincinka. Kai! Ya same shi, ya an kai ne. Me same shi? Subhanallahi. Indo? Ɗan tashi ba lori. Umari? Rauni ka ji. Sannu tabbas rauni ne amma ba sai kaya wani kuka haka ba. Kai ina zan samu wasu 'yan tsummanin. Yawwa. Sannu. Kai ku da ka ci karaki dan yawa gaje muwa. Sannu. Ina tumba. Yau. Umari ne dan samu rauni amma ina ga abin da sauki. Ga yanan na samu shi tsumma na dauri. Don haka ki samu kalanzir nan saman tsumman sai ki zo ba kalanzirin. Zuwa an jima injinin ya tsane go. Kina saurari da. To a bidi tokan nan ta murhu. Kin gane mai ragaren mai lukui sai ki jika ta ki kusa bai. Insha Allah zai ji sauki. Ba ka shi yawwa. Na hita zan ta muna da buki. Amin sai na dawo. Sannu. Rayuwa mai inganci. Assalamu alaikum jama'a na wannan yanki namu. An wani lafiya? Ya gida ya hidima ya kokari. To alhamdulillah kamar yadda kuka sani mai gari ya sanar da ku cewa zan zo in same ku domin matsalar da take ci mana tuwa kwarya dangane da ɗakin shan maganin mu. Wannan matsala tana faruwa ne bisa ga irin yadda ba ku zuwa asibitin kuma ba ku kai iyalanku zuwa asibitin nan. Ko meye ne dalilin da yasa ba ku zuwa asibiti kuma ba ku kai iyalanku? Wannan yana ci mana tuwa kwarya sosai. Akwai dalili. To meye dalilin? Abun da yasa ba za mu kai iyalanmu can asibiti ba. Ma ina da mata guda biyu. Guda ta haihuwa 5, guda tana nan da ciki.
to amma ba ni ɗaukar ta in kai ta asibiti saboda ko na kai ta asibiti ba ma ta zan iskowa ba maza zan iskowa ni ko ba ni kai ta asibiti tunda ba karuwa bace namiji ta min mata to alhamdulillah jama'a kun ji matsalar shi wannan shi a dalilin shi na bai kai iyalin shi zuwa asibiti don ba mata suke kula da su ba to mun yadda da cewa wannan matsala ce ni ma kusan in ce dan wannan garin ne ko dan ba a hin nan garin ba kakata ta uku tana da alaka da wannan gari don haka ko matsalar wannan gari matsalar mu ce gaba don haka idan har wannan ita ce matsala to miye mafita tun da gwamnati gina ɗakin shan magani da kanta ita kamata turo ma'aikata mata don su kula da masu kula da iyalanmu. To amma ho akwai gyara babu magidancin da zai yadda ya turo yarsa ta zo nan ne domin ta ba mutanenmu magani ba ta da aure in ta haka nan ta zama karuwa kenan. To mu tun da haka ne abin da amurta gare mu tun da muna da makaranta mu ɗauki ɗiyanmu mata mu sa su makaranta don su ilmanta su zo su kula da dangin su mata. mai sa ya ne ta makaranta to ta zama karuwa kenan. Allah ya kyauta. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. ai bismillah kuku Mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci a auduci bo ina jin ka rayuwa mai In ban da renin wayo da rashin hankali ya za ya dauki ɗaya ta a shekara 12 in ba tsoho dan shekara 62 dan ɗaya na mai kuɗi. Ba ka ganewa ne shi yasa. In dai saboda ka ba zan taɓa ganewa ba. Allah ya sa ga kaɗan asiri ai har da kai don ina lehin haka cikin mi allahi halam baka ji waƙar wani abokin sana'ata ba baban gida kaka dawa ya ce tsoho da kuɗi yaro in ba kuɗi to ya koma tsoho don haka ni ban ga illa ba ga wanga al'amari ka sai ni ne wallahi ko shara ban yi da kowa in dai akwai wurin lasawa ina ce ba na baka Ina kai ma ka cikin wannan tsarin. Allah ya sa ga ka kai ni bari in gaya ba na yadda Allah shi bani dama in yi wasa da ita kaga ɗaya na mata tamkar jari haka na ɗauke su Inda na ji jikin nasa ya ƙara zafi sosai. Kwarai ko Indo, jikin nan ya yi zafi sosai. Har yanzu dai sai a hankali. Amin. abu ana nan zane ko ya jikin nashi ya an sha mushi toka ko An shafa mishi tokar har yanzu kafin bai je ko ina ba. ba kudi ai za ta sace dama kin san ita toka in an ka shafa ta da ciwo to ta wasa ciwon take can ciki yadda kin ka sa ana ta wasa abinci amma in an ka bi a hankali za ki ga yana ƙurewa can ciki din daga da sari sai ki ga tana socewa ɗan lokaci kaɗan sai ki ji ya warke insha Allah insha Allah Ma yana jin jiki. ba komi samun sauƙi zai yi samun sauƙi zai saboda yawan rayuwa da mu to an san masa da yawa to ina zuwa yawa sai ki samu alawa sai ki ko to na gode ki yawa assalamu alaikum
alaikum assalam. Ɗan tafiya. Dan da zuwa. Lafiya lau. An dawo lafiya. Ya gida. Sane da Ya na same ku. lafiya kalau. Kuma yara. Lafiya lau. Abba ina wuni. Sadu. Lahiya lau an zo lahiya. Ya gida. Ya haƙuri kuma Sannu da zuwa. Alhamdulillah. Ina me ya sami Umari haka? Ciwo ya ji. Yana wasa da yara. Yanzu dai an sa mishi magani gashi nan. Kuma har yanzu kumburin bai daina ba. Wani irin magani ne wannan aka sa masa haka? Toka. Tuka? Ka dai san halin mahaifinka. Ba son kona kuɗi gare ki ba. Aba inna. Ga ɗakin shan magani a bayanmu maimakon a kaisa a bashi magani? Kila kai in ka faɗa mishi ya yarda. Ai tokan ma magani ce. To ka fi abba? To ya aka iya. Ciwo ai a hankali yake fita. Abba yana aka taɓa magani da toka kuma. Abba wannan kamata ya kai shi asibiti sai a bashi magani. Bara ni na je na kai shi asibiti. Tun daga ta nan bayan mu fa inda ake bada magani. To ai kai wa ya gaya ma ana shan magani yanzu a warke yanzu. Ɗakin shan magani wanda ka taya a zarare ma aljihu. Indo? Sannu? Kayan yayi ki shiga da shi cikin ɗaki. Ka san dai ka ga halin kurcen yan dinni. To kowa ya gaya mai ana shan magani yanzu a warke yanzu. Ai da maganin gargajiya da shi na asibitin ai duk guda ne. Sannan an kama bi abin da maganin mu ma ya saurin samun da sai dai na mutum ne nasu ne adda cin kuɗi wallahi ko sauki maganin gargajiya yi abu da ai bana kare mu shiga wata rayuwa. Ai da na san akwai kariya ko gwabciwa ga kawai. Da kaina zan mushi gyara. Abba babu karaya. Kawai dai an yi masa dressing din wajen ne kuma an shafa masa magani. Amma ban tunanin baka kashe ƙasa ga naira 60 ga ɗakin shan magani. Har dressing din da aka yi masa da shafa masa maganin da aka yi naira 420. 420 kawai. 400 kaji irinta. Kaji in ban da wuta da rashin sanin zahin kuɗi ya za a ka kashe naira na gugan naira. Hajji ka biyu ga ɗakin shan magani don ɗaya baka wani kwalabe. Abba me amfanin dukiya? Kar ka manta fa, Abba. Matukar Allah subhanahu wata'ala ya baka dukiya, ya baka ita ne don ka ji daɗinta. Me amfaninta idan muka rasa lafiyarmu? Ba ta da amfani ba, domin sai da lafiya za ka ji daɗin dukiya. Haka ne, tunda ni da uwaka kai ka kiwon lahiyar mutum kamin a hika ku? Ba haka nake nufi ba, Abba. To me kake nufi? Yaushe za ka zo ka tsare ni kana gaggaya min magana don ɗai kuna yaran zamani? Ko in kana wa Allah ai binni da binni kai ko? To ka ka kama min gado asibiti da ni da uwar taka ka bi dan muna lahiya tun da ba mu da ita. Tashi ka bani wuri magana banza magana wuri. Ko ba ka tashi? Sani! Wallahi ka kiyaye ni Sani.
Ni dai ban san an gina rafi a wannan gonar ba sai da na zo na tarar da wannan tular. La ya san kama mata nake in ta gama ibar karan. Sai tarakan mu je rafi in ebo ruwa. Shikenan. Yanzu abin nake so da ku shine ku yi sauri, ku hanzarta, ku tafi gida. Kun san fa yanzu lokacin makaranta ne, kar ku makara. Ko ba haka ba Indo? To ku yi sauri fa. Yawwa. Bana kare mu shiga wata rayuwa, yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa, yaran bana kare mu shiga wata rayuwa, yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci, rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Kina ji na, ina so in ki nasiha. Duk lokacin da kika tafi gurin tallaki maza ki dawo, ba na son wasa, kin ji ko? Kuma Allah ya miki albarka ya kuma kare miki. Ki dawo da wuri, na san baki wasa da duk inda zaki. Allah ya taimaka. Bana kare mu shiga wata rayuwa. Ke ba yanzu nake faɗa miki ku shirya ku tafi makaranta ba? Ko ba magana nake miki ba? Ni kuma nace ta tafi zuwa tallar kayana domin ni ke da cikakken iko a kanta. Haba gogo. Yanzu fa lokacin makaranta ne fa. Ni na shimfiɗa goyuna lokacin haihuwarta. Idan da inda kake da iko sai dai a can. Don haka ka daina cikin kafafuwanka suna taka sawun da ba naka ba. Yata tafi zuwa gurin tallaki, Allah ya bada sa'a. Bana kare mu shiga wata rayuwa, yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa, yaran bana kare mu shiga wata. Yanzu abin da nake so da ke, Allah ya raya min ki yi karatunki, ki komai. In kika gama karatu, kisa abin da zaki, Allah zai baki yanda miji mai nagari, yanda zaki ji daɗin rayuwa. In Allah ya so ya yarda, inda kike da musu hankali, taimaka miki a rayuwar. Kin ji ko? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina. An dawo? San da zuwa. Nan muke zaune? Nan muke zaune. Sannu. Gogo ba ta nan ne? Ta ɗan leƙa nan baya. To. Indo. Ya. Yadda riga ba za ta sawu ba har sai an ɗinka ta, haka rayuwa ba za ta tafi cikin inganci ba har sai an tsara ta. Tsarin rayuwa kuma shine sanin ma'anarta. To ya sani da ina son sanin ma'anar rayuwa. Ta hanyar neman ilimin addinin Islama da na kuma zamani. Zuciyata ta fara kwaɗaituwa da son sanin ma'anar rayuwa. Za ki sani matuƙar kika dage akan neman ilimi, sannan kuma ina jin idan har kika gama karatunki to zan kai ki birni domin ki ci gaba da karatunki a can. Kin ga kuwa sai ki je birni ki auren ki a can don ke ma ki shiga wata rayuwa. Wata rayuwa? Tabbas wata rayuwa. Inda wuke yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
kare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci. Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Da abin da ka shuka to wata shi za ka yi girbewa. Alkairi ko shari ba wanda za a yi canzawa. Tun duniya ka ga sakayya kafin